in za ka yi mini nasiha abokina to ka mini nasiha ni kaɗai, ka nisanci mini nasiha a cikin jama'a. Ya ce fa innan nusha bainan nasi naw'un min at-tawbih la arda istima'a. Ya ce domin yin nasiha a cikin jama'a wani nau'in tozarci ne, ba zan yarda in saurari wannan ba. Ana wannan kamar yana nuna muna ashe yana ɗaya daga cikin ladabi na nasiha. Idan za ka yi ma mutum to ka yi ƙoƙari ka keɓance sa a dabra ka yi masa nasiha, wannan zai yi sa ya karɓi nasihar ka. Amma in ba shi ba zai ɗoka kamar cin mutunci ne kake masa. Wallahi ko da zuciya guda ka yi nasiha, shi zai ɗoka kamar cin mutunci ne kake masa. Kuma wannan ba ɗabi'a bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kasance idan ya ga wani yayi laifi, ko ya keɓance sa a cikin jama'a a dabra, ko kuma ya yi mai nasiha gairu mubashira. Kun san akwai nasiha mubashara, akwai nasiha gairu mubashara da indirect. Me nasiha gairu mubashara shine kai amin. Me yasa wasu mutane kuma yiwa mutum guda ma ne yayi abu, amma sai ce ma balu aqwamin, bai cewa ma balu fulanin fa'ala kaza. Misali ana cikin sallah sai manzon Allah ya lura da wani mutum yana ɗan kai shi a sama, yana kallon sama. Musan dama yana daga cikin mu'jizan manzon Allah, in yana sallah duk abin da yake bayan sai yana gani. Bayan an kare sallah sai ya ce ma balu aqwamin yarfa'una absarahum fi salati. Me yasa wasu mutane suke daga ganin su a zuwa sama, ko su bari ko Allah ya sabce ganin nasu, ya sabce idanun nasu. Wurare da yawa sai manzon Allah ya ta nasiha ba tare da ya kayyade mutum ba. Idan kuma yana so ya keɓance ka sai ya ci wannan ɗabi'a. Ita nasiha abu ne wanda yake mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu mir'atu akhihi al-mu'min. Shi musulmi, shi mumuni madubin dan uwansa mumuni ne. Me ake nufi da madubi? Shine ma'ana yana kallon abin da ya na kuskure ya gyara masa, kuma sannan yana kallon sa in yayi alkhairi shi ma ya kokarin koyi da shi. Shine ma'anar al-mu'minu mir'atu akhihi al-mu'min. A wajen sharri da wajen alkhairi dukkanin shi mumuni madubi ne a gare ka. In ka ga yayi sharri ka masa nasiha, kuma ya zamanto kai ma wa'azi gare ka kada kai, domin Hausa ke cewa gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah ko. Wannan shine ma'anar mumuni, madubin mumuni ne a wajen sharri da wajen alkhairi. Allah ka ba mu ikon kyautata nasiha ga yan uwanmu. In kuka lura daga cikin usulubin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yace thumma inni da'awtuhum jihara